ɗauke ne da wani ƙayataccen littafi mai suna Dacewa, wanda Mamuji ta wallafa. Da fatan za ku ji daɗin yadda wannan shiri ya kasance kuma Allah ya sa mu dace da alkhairan da ke cikinsa. Akasin haka kuma Allah ka yafe mana baki ɗaya. Marubuciyar ta fara labarinta ne kamar haka. ‘Yan mata biyar ne a ɗakin, wasu a zaune suna kwalliya, wasu kuwa tsaye suna shiryawa. Hayaniya suke sosai a ɗakin saboda shirin nasu na bikin babbar aminiyarsu ne, wato Anisa. Manyan ‘yan mata ne masu aji da burgewa, ga ilimi da wayewa tare da tsantsar hutu. Dukkaninsu idan ka tsaya ka kalla babu mummuna a ciki, sai dai bambancin kalar fata, wasu fara ce wasu kuma chocolate. Ƙofar toilet ɗin ɗakin aka buɗe, wata kyakkyawar dararriyar budurwa ta fito ɗaure da towel, wadda za ta kai kimanin shekaru 26. Kyakkyawa ce ba ta da jiki, amma hips ɗinta da boobs ɗinta sun girku sosai a jikinta duk da ba ta da jikin. A hankali ta zo gaban miro ta zauna tana kallon 'yan matan ta ce, wai ku ko kunya ba kwa ji sai rawar jikin shiryawa kuke yi, ni da nake amaryar wanka kawai na yoma? Wannan kuma kin ga dama ne. Ɗayar ta faɗa tana gyara eyebrow ɗinta. Wadda ke tsaye gaban wardrobe tana saka undies ta ɗan dakata sannan ta juyo ta ce, Are you guys seeing what I'm seeing? Nisa, yadda kike farin ciki da rawar jiki akan auren nan naki da Mr. Perfect, amma tun jiya na lura sai delaying komai kike yi a yanzu? Ajiyar zuciya Anisar ta sauke, ta matso lotion ta fara shafawa a jikinta sannan ta ce, Amira, I don't know why, but I'm having this strange feeling like I'm gonna lose something that is precious to me. Maybe kin fara tunanin yadda zaki rabu da su umma ne fa. Ci gaba ta yi da shafa manta ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Amira, Hafsat, Siyama da Asmi su ne sunayen 'yan matan kuma friends ɗin amarya Anisa. Friends ne tun suna primary school har zuwa yanzu da suke university. Dukkaninsu iyayensu masu arziki ne sosai, haka ma kowace akwai ilimi da wayewa sosai a gidansu. Amira da Siyama ba farare ba ne, saɓanin Asmi da Anisa da suke farare. Dukkaninsu ‘yan gayu ne, wayayin ‘yan mata masu tsantsar class da burgewa. Duk wayewarsu da bokansu hakan bai sa sun ɓata rayuwarsu irin ta ‘yan matan zamanin yanzu ba, don su tarkatan samari ma bai dame su ba. Har gwara Anisa tana da soulmate kamar yadda take faɗa. Anisa na matuƙar son Tahir kamar ranta kamar yadda shi ma yake santa. Sun haɗu ne a airport ɗin ƙasar Germany lokacin da suka je dubo ƙanwar mamanta da aka yi wa aikin zuciya a can. Soyayya suke sosai wanda har kowa mamakin ta yake yi. Saboda Sam ba ta kula duk wani namiji, amma yanzu kowa na mamakinta akan Tahir soulmate ɗin nata. Anisa su biyu kacal mahaifinsu former Chief Justice Alhaji Sanda da Dr. Maryam suka haifa. Daga ita Anisa sai ƙaninta Nasir. Nasir na matakin ƙarshe ne a secondary school. Dadinta na da ƙanwa ɗaya tilo da yake matuƙar so, saboda su kada iyayensu suka haifa kuma suka bari a duniya. Hajiya Aisha ita ce ƙanwar dadin nata. Tana zaune ne a Victorian Island da ke Lagos saboda mijinta shine Chief Commander Custom. Ummi na da yara biyu duka maza. Jamal shine babba ɗan kimanin shekaru 25. Saboda Anisa ta girme shi da kusan shekaru 2. Jamal ya gama karatunsa ne a ƙasar Europe, inda yanzu ya zama cikakken Navy, kuma yanzu a can US ɗin yake da zama. Jamal kyakkyawa ne mai sanyin hali matuƙa, ga rashin son hayaniya, saboda Sam ko zama bai cika yi a ƙasar ba saboda yanayin aikinsa. Rashin zamansa ya sa iyayensa ke matuƙar son sa, ba ma kamar dadin Anisa da ke jin sa kamar ɗan cikinsa. Ahmad shine ƙanin Jamal, wanda shine a yanzu yake digiri ɗinsa a nan Lagos. Sai Khadija, 'yar ƙanwar dadin su Jamal da Ummi ke riko, wadda za ta kai kimanin shekaru 19 zuwa 20. Tahir ma haɗaɗɗen namiji ne, ya haɗu iya haɗuwa, wanda zai kai shekaru 32 a duniya. Tahir ƙwararren likitan mata ne a babban asibiti da ke Abuja. Tahir na matuƙar son Anisa, saboda komai nata ya yi masa 100%. Sai dai Sam mominsa ba ta son sa, saboda ‘yar ƙawarta take sanya aura, don kawai ita gani take Anisa ba ta da tarbiyya, saboda ganin wayewarta ta yi yawa. Da ƙyar Tahir da dadinsa suka shawo kanta ta yarda akan auren nasa da Anisa, har gashi an fara shirye-shiryen biki. Bayan dukkaninsu sun gama shiryawa suka fito ga baki ɗayansu daga bedroom ɗin Anisa suna dariya, saboda Siyama da ta gama dizga wani gaye yanzu. Umma suka tarar a falo zaune tare da wata baƙuwa suna tattaunawa akan shagulgulan biki. Anisa ta zauna kusa da Umma ta ce, Umma, za mu je wata ‘yar siyayya ne, ba za mu ɗau lokaci ba za mu dawo. Kallon tuhuma Umma ta jefa wa Samira sannan ta fice. Yanzu dan Allah da ranar tsaka za ku fita wata siyayya, alhali kuna sane sarai, bai kamata ana gyara ba, kuna fita yawo tunda dai bikin nan ya riga ya matso. Asmi ta yi sauran cewa, Insha Allahu Umma ba za mu daɗe ba. Yanzu dai ko kuka sani, idan ummanta ta zo, ai na san ba za ta bar wannan shashancin nata ba. Tashi suka yi suka fice daga falon zuwa harabar gidan. A motar Siyama suka fita.
saboda ita ta biya ta gidajensu duk ta ɗauko su. Wata plaza suka nufa, suna isa gurin suka fara shopping ɗinsu hankali kwance cikin 'yar hayaniyarsu ta ƙawaye. Waira Nisa ce ta yi rangin tana dubawa ta ga Tahir ne, ta saki wani lallausan murmushi tare da ɗaga wayar ta ce, Soulmate, ni Allah na yi fushi. Ya ce, sorry dan Allah, I was very busy ne throughout the day. Ta ce, kana nufin ayyuka ne suka yi maka yawa shi yasa ka manta da ni? Ya ce, a'a, dan Allah karki ce haka. Ta ce masa naji, amma dan Allah doctor, ka zo yau kaji, na yi misin ɗinka sosai. Ya ce, baby, ko baki faɗa ba dole na zo, saboda ni ma na yi misin ɗinki sosai, dan ba zan iya bacci ba idan ban ganki ba. Har suka gama shopping suka bar gurin, Anisa waya take yi da angon nata cikin nishaɗi. Su ko sa Amira sai tsokanar ta suke yi. Sai da suka biya ta gidan sa Amira ta ɗauko kayanta, saboda ita ta ce a gidan sa Anisa za ta kwana har a gama bikin. Tun harabar gidan suka shaida cewa baƙi sun fara sauka. Don haka su Asmi aje su kawai suka yi suka juya saboda yamma ta yi sosai. Kanwar mamanta ce ta zo daga Kano tare da 'ya'yanta uku dukkanin su yara ne. Da hanzarinta ta isa jikinta cikin murnar ganinta ta ce, "Anti mami oyoyo." Kallon mami antin ta yi ta ce, "Amaryar kenan anti kika barta tana yawo har sai yamma ta dawo? Ai daga yau ba za ta ƙara fita ba tunda dai gashi kin zo. Idan umminta ta iso sai ku yi ta fama don san wallahi Anisa ba ta son zama. Kullum cikin ƙaryar za su karɓo saƙo suke yi. Sorry mami, daga yau an daina insha Allah, cewar Amira da ta fito daga bedroom bayan ta kai kayanta. Ɗaki suka wuce suka yi sallar Maghrib. Amira ta fito falo gurin su mami. Anisa kuwa toilet ta faɗa ta yi wanka. Ado ta yi sosai cikin wata gown maroon color bayan kamshin da ke tashi a jikinta sosai. Falo ta fito ta zauna kusa da anti tana tura wa Tahir text na cewar ya shigo falo ya fara gaida su mami saboda ya ce mata ya iso. Nokin ya yi a falon kafin ya shigo tare da sallama. Cike da kunya ya gaida su mami sannan ya juya ya fita ta miƙe ta bayansa. Karamin falon gidan suka shiga ya zauna yana jefanta da wani kasalallen kallo ya ce, "Amaryar doctor, kin yi kyau sosai." Hajar zuciya ta saki a hankali saboda ganin sa gaba ɗaya ya sanyaya mata jiki. Sannan ta ce, "Soulmate, kwanakin nan ina having wasu strange feelings na rasa gane me ke damuna." Tsira mata ido yayi tsawon lokaci yana karanto fuskarta. Shi ma sai ya ji jikinsa na neman yin sanyi ya ce, "Kwantar da hankalinki. Babu abin da zai faru, kawai kina tunanin yadda zaki yi misin su mami ne." Hirar soyayya suka hauye sosai, sannan ya tafi. Bayan Amira ta zo ta karɓi kuɗi masu matuƙar yawa a hannunsa na fara shirye-shiryensu. Washe gari tun sassafe kowa ya tashi. Fresh milk kawai ta sha. Anti Mami ta fara mata gyara don dama tana gyaran amare. Sasmi ma sun zo tun safe sai hayaniyarsu kawai suke yi. Bayan gama komai ta shiga wanka, tana fitowa sai ta jiyo hayaniyar isowar Ummi. Dogon riga ta saka mara hannu, ta fito falo cikin tsananin farin ciki ta isa gurin Ummin ta zauna, sannan ta ce, "Ummi, sannu da hanya." Cike da ƙaunarta Ummin ta ce, "Thank you baby, ya shirye-shirye." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ummi, wani shirye-shirye za a yi ba nan?" "Barke dai baby, wallahi na so zuwa tun last week, amma Jamal ya ce na jira yana nan zuwa sai mu taho tare, sai gashi wani aiki ya ƙara rike shi. Yanzu ma ba zuwa yayi ba, na yi tahowa ta ne kawai, shi zai zo ɗaurin aure daga baya." Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba, saboda Jamal sam ita ba ta ma tunanin idan ta gan shi za ta gane shi, saboda sun daɗe ba su haɗu ba, dama kuma ko magana ba ta haɗa su sai gaisuwa, shi ma ba kowane lokaci ba. Dan ita sam ba ta son halinsa saboda girman kansa, ko kallon arziki baya yi mata, duk da tana antinsa ballantana ta samu gaisuwa. Shi yasa bata damu da shi ba sam, bare shi da ba zai iya cewa ga kamanninta ba. Ɗaki ta raka Ummi bayan ta yi sallah ta ci abinci suka hau hira. Ummi ta buɗe mata tsarabar wasu tsinannun English wares waɗanda ta kawo mata har akwati guda. Washe gari gidan ya ƙara cika sosai. Makeup sosai amarya ta sha cikin wani tsadaddan dryless dark blue. Friends ɗin amarya ma ankon peachless suka yi da kuma blue head. A wani katafaren babban hall aka yi bridal eve ɗin. Hall ɗin ya cika ya tsara matuƙa saboda gaba ɗaya gurin masu ilimi ne da wayewa, sai abin ya yi tsari sosai. Lokacin da ango da amarya suka shigo gurin aka fara biki daidai isowar Habib kanin Umman Tahir. Tunda idanuwansa suka sauka akan Nisa, gaba ɗaya ya ji nutsuwarsa ta kunce saboda wata zazzafar ƙaunarta da sha'awarta ya ji lokaci ɗaya sun damƙe shi. Yawo ya haɗiye ya limshe fitinannun idanuwansa yana ƙara buɗe su akanta. Habib kanin Umman Tahir ne, amma kuma gogaggen ɗan duniya ne. Saboda ya ƙware a gun neman mata, duk da kuwa yana da matarsa. Da gayya ya dinga barar da kuɗi a duk lokacin da amarya Nisa ta fito fagen rawa, wanda ita kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai tana taɓe baki saboda irin kallon ƙurillar da yake mata. Nan ta ji ta tsane shi. Har aka tashi a gurin bikin Habib haɗiye yawo kawai yake yi. Ƙarshe dai ya bar gurin yana sakin wani fitinannen murmushin manufa. Duk wasu shagulgulan biki an gudanar da su cikin farin ciki. Ana yi gobe ɗaurin aure ne suka yi dina da daddare.
wanda har an yi watse. Nisa na zaune a cikin mota tana jiran Tahir domin ya je ne zai yi sallama da wasu friends ɗinsa sannan ya zo su tafi. Waya take da Amira tana faɗa mata idan Tahir ya kawo ta tsayar mata da shi za ta yi magana da shi. Ji ta ya buɗe motar an riƙo hannunta. Babu musu ta fito don ta ɗauka Tahir ne. Tana fitowa sai ta ga Habib, ta fasge hannunta da ƙarfi tare da tamke fuskarta sosai, tana masa kallon ƙarin bayani. Manyan lovely eyes ɗinta suka rikita shi, ya ji wata muguwar sha'awarta na neman haukata shi, sai kawai ya fiddo hankacif ya shaka mata wani abu a fuska. Nan ta silale ya taro ta jikinsa, ya cicciɓe ta ya saka ta a motarsa ya bar gurin da sauri. Tahir na zuwa motar ya gabata ciki, ya yi sauran danna kiran nambar ta, saboda tunanin ko gajiya ta yi da jiransa ta bi wata motar ta wuce. Ranyan ɗin wayar ta ya ji daga bayansa, ya juya sai ya hango wayar a ƙasa. Ɗaukar wayar ya fara dudduba harabar gurin cikin mamaki. Amira ya kira, tana ɗauka ya ce, "Please Amira, baby ta iso gida kuwa?" Ta ce, "A'a, wani abin ne?" Ya ce mata, "No, kawai dai, na zo mota ne ban ganta ba, kuma na kira wayarta, amma kuma abin mamaki sai na ga wayarta ta ƙasa." Gaba Amira ne ya faɗi, ta tashi daga kwancin da take ta yi ƙasa da murya, saboda kada wani ya ji. Ta ce masa, "Kada ka faɗa wa kowa don Allah, bari yanzu nan zan fito, gani nan zuwa." Asilare ta fice ta hau napep, tana isa ta tarar da shi, duk hankalinsa ya tashi, idanuwansa sun kada sun yi jajir saboda tashin hankali. Sake duba ko'ina a gurin suka yi ba su ganta ba, har sun juyo sai Amira ta hango head ɗin Anisa cikin flowers, ta raga da gudu ta ɗauko gabanta na faɗuwa. Tahir kuwa jikinsa ne ya ƙara ɗaukar rawa, ya damƙi head ɗin yana jin tsoron abin da yake shirin faruwa da shi, kar dai a ce amaryarsa ta ɓata a daren ɗaurin aurensu. Amira ce ta hau kiran wayarsa Asmi, tana tambayar su ko suna tare da Nisa, amma kowacensu sai ta ce a'a. Wayar mami ta kira ta tambaye ta ko Nisa ta iso gida? Mami ta ce a'a, amma ya kamata a ce ta dawo fa saboda dare yayi, kuma ai zuwa yanzu an riga an gama dina, me take jira har yanzu? Da sai kiran Amira ta yi saboda bata ma san me za ta ce wa mamin ba. Sake kiranta mami ta yi, ta kasa ɗagawa, sai abin ya bawa mami mamaki sosai. Nan take ta zargi ba lafiya ba, ta ƙara kiran Amirar. Murya na rawa Amira ta ɗauka. Ta ce, "Amira, lafiya kuwa? Ina Anisa, ba ta wayar zan yi magana da ita." Hawayen da take dannewa ne saka gangaro mata. Ta buɗe baki, murya na rawa ta ce, "Mami, wallahi an nemi Nisa an rasa." "What?" Mami ta faɗa da ƙarfi, sannan ta ce, "Kamar ya Amira, ba mun bar ku a gurin ba? Ki kira Tahir, maybe suna tare." "Mami, gani nan tare da Tahir, gaba ɗaya ma baya cikin nutsuwa. Mun duba ko ina, mun kira mutane da dama, amma duk ba a ganta ba." Salalewa mami ta yi ta zauna da bas a kujera cikin tsantsar tashin hankali. Saurin rike ta anti mami ta yi, Ummi kuwa wayar ta karɓa da sauri tana ci gaba da sauraron bayanan Amira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Ummi ke maimaitawa cikin tashin hankali. Wayar abban Nisa ta kira yana ɗauka ta ce, "Yaya, ka dawo kuwa?" Alhaji Sanda da ke zaune a babban falonsa yana kallon labarai ya ce, "Tun ɗazu na dawo, ina falo na." Fita ta yi da sauri ta nufi falon nasa, tana shiga ta fara faɗa masa halin da ake ciki. Sakato ya yi yana kallonta cikin rashin fahimta ya ce, "Aisha, ki nutsu, babu abin da zai faru, bar na kira Tahir ɗin na ji." Yanda ya ji yanayin muryar Tahir ya sa shi tashi tsaye ya ce, "Tahir, me nake ji ne yanzu?" "Abba, wallahi kaina a ɗaure yake da wannan al'amarin, saboda a cikin mota na barta don na sallami wasu baƙi na, sai kawai na tarar da bata nan." "Kwantar da hankalinka Tahir, insha Allah za a ganta." Fitawa suka yi dukkaninsu suka haɗu da Tahir ɗin suka yi station. A cikin daren nan batan amarya Nisa ya yaɗa har gidansu Tahir, wanda wasu suke cewa ta dai gudu ne ba wani bata da ta yi. Kasa sama umman Tahir ta yi ta fara kai kawo a ɗakinta cikin dogon tunani da kuma wasi. Gaskiya ba za ta iya bari Tahir ɗinta da take masifar so ya auri Nisa ba, saboda ga abubuwan da marasa kyau na ƙara faruwa. Duk iyayen da ake tsammanin tashin hankali to abin ya wuce nan. Danta na gidan bikin ya koma gidan makoki, gashi dare ya tsala sosai, amma babu wanda ya samu damar kokwantawa ballantana ya rantsa. Duk yayin da mami ta so daurewa kasawa ta yi, sai dai zub da hawaye kawai take yi saboda fargabar menene zai faru da Anisar, don ba kowa ne zai yarda da dukkan abin da zai biyo bayan ganin nata ba. Ummi kam kuka take rerawa sosai, Allah ya dasa mata so da ƙaunar ɗan uwan nata sosai. Su Abba kuwa da dadin su Jamal tare da Tahir ɗin da babban aminin sa Jafar. Har gabanin asuba suna can tare da jami'an tsaro cikin tashin hankali gurin neman ta. Amira kuwa ta sha kuka har idanuwanta sun kumbura. Haka masu siyama a cikin daren duk sun iso gidan. Aka zauna
jingun ana jiran tsammani. Ko da kai sallar asuba da kirkowa ya tashi jiki a sanyaye suka yi sallah. Har a lokacin duk wanda aka kalla idanuwansa a kumbure, gashi har lokacin su Abba basu dawo gida ba. Kimanin karfe 6 na safiya su Abba suka dawo zuciyoyinsu a dugunzume da tashin hankali. Zama suka yi a babban falon Abba suna sauraron bayanin da dadi ke musu akan iya binciken da suka yi. Tahir kuwa yana isa gida ya tarar da wani sabon tashin hankalin, don kuwa ummansa ta yanke hukuncin ko an ga Anisa ba zai aure ta ba, saboda ita dai hankalinta ya kasa kwanciya da abubuwan da ke faruwa. Zubewa yayi a gabanta ya riko hannayenta cikin tashin hankali ya ce, Umma, don Allah, kada ki yanke wa Anisa wannan hukuncin, saboda zai lalata rayuwarta da ta iyayenta. Umma, ya kike tsammanin mutanen za su ɗauki zancen nan, a ce Anisa ta ɓata kuma an fasa aurenta. Mutane ɗauka za su yi wani abin banzar ta aikata har aka fasa aurenta. Kin ga daga nan samun miji zai yi mata wahala. Kuma ma duk ba wannan ba Umma. Wallahi ina son Anisa kamar numfashi na. Dan Allah kada ki raba ni da farin ciki na. Ɗauke kai ta yi cikin tunanin abin da ya faɗa. To amma idan ta yarda ya auri Anisa za a rika yin gulmar ɗanta akan ya auri wadda ta gudu yawon banza a daren aurenta. Nasa mai sauki ne. Duk inda yake son ta bayan kwana biyu zai iya haƙura ya nemi wata. Girgiza kai ta yi da saurayi ta miƙe tsaye cikin tamke fuska ta ce, Tahir, idan har nace na haife ka, to tabbas ba za ka auri Nisa ba, kuma wallahi na gama magana. Yanzu kawunka zai je ya sanar musu cewa mun fasa auren. Ƙuryar ɗakinta ta shige tana gama faɗar haka ta bar shi a zaune yana rantse idanuwansa da suka yi jajir. Nisa kuwa a hankali ta buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi, ga kanta da take jin yayi mata wani irin nauyi. Da ƙyar ta tashi zaune, tana kallon ɗakin, tana lamshe ido saboda har lokacin ba su gama buɗe mata ba. Gabanta ne ya fari da ƙarfi saboda tuno abin da ya faru da ta yi. Jikinta ta kalla ta ga komai nata na jikinta, yar ne kawai babu. Ta tashi a hankali ta sauko daga kan gadon, amma jiri ya hana ta tsayuwa saboda jinta take yi kamar a buge, ko tsayuwa ba ta iya yi, ga idanuwanta suma sun kasa gani sosai. Bango ta fara bi tana tangadi har ta kai kofa ta kama handil da kyar ta bude ta fito falo. Zaune yake a falo yana kurbar girarsa a hankali, yana waya da Umma, tana sarar masa ya zo maza da shi da kawu za su je gidan sa Anisa su faɗa musu an fasa auren. Wani shawun murmushi ya saki, zai yi magana kenan sai ganin ta yayi ta fito tana bin bango. Kashe wayar yayi tare da ajiye cup din da ke hannunsa. Ya taso yana murmushi ya ce, "Yawwa my beautiful baby, zo nan." Hannu ya kai zai rungumo ta daga hannu za ta mare shi, amma ta kasa. Saboda ko gani ba ta yi sosai, haka ma jikinta a mugun mace yake. Shokewa yayi da wata muguwar dariya yana cewa, "Baby, kada ma ki wahalar da kanki, ba za ki iya yin komai ba yanzu. Don haka ki daina kokarin yin wani abu." Ƙara daga hannu ta yi, amma sai hannun ya kasa kaiwa. Da ƙarfi ya fasgo ta jikinsa, ya matse ta, yana shinshina ta, yana limshe idanuwansa, wani daɗi na shigarsa. Rigar ta fara ƙoƙarin zamewa, ta tattaro wani ɗan ƙarfi ta ture shi, tana ƙoƙarin zubewa saboda layi take yi. Damkar ta yayi saboda ransa da ya fara ɓaci, gashi za ta ɓata masa lokaci har sai Umma ta sake kiransa. Matse ta yayi a jikinsa yana ƙoƙarin kai bakinsa nata. Ta zube a ƙasa cikin baƙin ciki, hawaye na fitowa daga idanuwanta saboda ko kaɗan ba ta da ƙarfin ƙwatar kanta. Binta yayi ƙasa ya cicciɓe ta, ya nufi bedroom da ita a cikin zaƙuwa. Dan ji yake idan bai yi gaggawar cika burinsa ba yanzu zai iya rasa ransa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba. Ɗauke ne da wani ƙayataccen littafi mai suna Dacewa, wanda Mamuji ta wallafa. Da fatan za ku ji daɗin yadda wannan shiri ya kasance kuma Allah ya sa mu dace da alkhairan da ke cikinsa. Akasin haka kuma Allah ka yafe mana baki ɗaya. Marubuciyar ta fara labarinta ne kamar haka. ‘Yan mata 5 ne a ɗakin, wasu a zaune suna kwalliya, wasu kuwa tsaye suna shiryawa. Hayaniya suke sosai a ɗakin saboda shirin nasu na bikin babbar aminiyarsu ne, wato Anisa. Manyan ‘yan mata ne masu aji da burgewa, ga ilimi da wayewa tare da tsantsar hutu. Dukkaninsu idan ka tsaya ka kalla babu mummuna a ciki, sai dai bambancin kalar fata, wasu fara ce wasu kuma chocolate. Ƙofar toilet ɗin ɗakin aka buɗe, wata kyakkyawar dararriyar budurwa ta fito ɗaure da towel, wadda za ta kai kimanin shekaru 26. Kyakkyawa ce ba ta da jiki, amma hips ɗinta da boobs ɗinta sun girku sosai a jikinta duk da ba ta da jikin. A hankali ta zo gaban miro ta zauna tana kallon 'yan matan ta ce, "Wai ku ko kunya ba kwa ji sai rawar jikin shiryawa kuke yi, ni da nake amaryar wanka kawai na yoma?" Wannan kuma kin ga dama ne. Ɗayar ta faɗa tana gyara eyebrow ɗinta. Wadda ke tsaye gaban wardrobe tana saka undies ta ɗan dakata sannan ta juyo ta ce,
Are you guys seeing what I'm seeing? Nisa, yadda kike farin ciki da rawar jiki akan auren nan naki da Mr. Perfect, amma tun jiya na lura sai delaying komai kike yi a yanzu? Ajiyar zuciya Anisar ta sauke, ta matso lotion ta fara shafawa a jikinta sannan ta ce, Amira, I don't know why, but I'm having this strange feeling like I'm gonna lose something that is precious to me. Maybe kin fara tunanin yadda zaki rabu da su Umma ne fa. Ci gaba ta yi da shafa manta ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Amira, Hafsat, Siyama da Asmi su ne sunayen 'yan matan, kuma friends ɗin Amarya Anisa. Friends ne tun suna primary school har zuwa yanzu da suke university. Dukkaninsu iyayensu masu arziki ne sosai, haka ma kowace akwai ilimi da wayewa sosai a gidansu. Amira da Siyama ba farare ba ne, saɓanin Asmi da Anisa da suke farare. Dukkaninsu 'yan gayu ne, wayayin 'yan mata masu tsantsar class da burgewa. Duk wayewarsu da bokansu hakan bai sa sun ɓata rayuwarsu irin ta 'yan matan zamanin yanzu ba, don su tarkatan samari ma bai dame su ba. Har gwara Anisa tana da soulmate kamar yadda take faɗa. Anisa na matuƙar son Tahir kamar ranta kamar yadda shi ma yake santa. Sun haɗu ne a airport ɗin ƙasar Germany lokacin da suka je dubo ƙanwar mamanta da aka yi wa aikin zuciya a can. Soyayya suke sosai wanda har kowa mamakinta yake yi. Saboda Sam ba ta kula duk wani namiji, amma yanzu kowa na mamakinta akan Tahir soulmate ɗin nata. Anisa su biyu kacal mahaifinsu former Chief Justice Alhaji Sanda da Dr. Maryam suka haifa. Daga ita Anisa sai ƙaninta Nasir. Nasir na matakin ƙarshe ne a secondary school. Dadinta na da ƙanwa ɗaya tilo da yake matuƙar so, saboda su kada iyayensu suka haifa kuma suka bari a duniya. Hajiya Aisha ita ce ƙanwar dadin nata. Tana zaune ne a Victorian Island da ke Lagos saboda mijinta shine Chief Commander Custom. Ummi na da yara biyu duka maza. Jamal shine babba ɗan kimanin shekaru 25. Saboda Anisa ta girme shi da kusan shekaru 2. Jamal ya gama karatunsa ne a ƙasar Europe, inda yanzu ya zama cikakken Navy, kuma yanzu a can US ɗin yake da zama. Jamal kyakkyawa ne mai sanyin hali matuƙa. Ga rashin son hayaniya, saboda Sam ko zama bai cika yi a ƙasar ba saboda yanayin aikinsa. Rashin zamansa ya sa iyayensa ke matuƙar son sa, ba ma kamar dadin Anisa da ke jin sa kamar ɗan cikinsa. Ahmad shine ƙanin Jamal, wanda shine a yanzu yake digiri ɗinsa a nan Lagos. Sai Khadija, 'yar ƙanwar dadin su Jamal da Ummi ke riko, wadda za ta kai kimanin shekaru 19 zuwa 20. Tahir ma haɗaɗɗen namiji ne, ya haɗu iya haɗuwa, wanda zai kai shekaru 32 a duniya. Tahir ƙwararren likitan mata ne a babban asibiti da ke Abuja. Tahir na matuƙar son Anisa, saboda komai nata ya yi masa 100%. Sai dai Sam mominsa ba ta son sa, saboda 'yar ƙawarta take sanya aura, don kawai ita gani take Anisa ba ta da tarbiyya, saboda ganin wayewarta ta yi yawa. Da ƙyar Tahir dadinsa suka shawo kanta ta yarda akan auren nasa da Anisa, har gashi an fara shirye-shiryen biki. Bayan dukkaninsu sun gama shiryawa suka fito ga baki ɗayansu daga bedroom ɗin Anisa suna dariya, saboda Siyama da ta gama dizga wani gaye yanzu. Umma suka tarar a falo zaune tare da wata baƙuwa suna tattaunawa akan shagulgulan biki. Anisa ta zauna kusa da Umma ta ce, Umma, za mu je wata 'yar siyayya ne, ba za mu ɗau lokaci ba za mu dawo. Kallon tuhuma Umma ta jefa wa Samira sannan ta fice. Yanzu dan Allah da rana tsaka za ku fita wata siyayya? Alhali kuna sana sarai, bai kamata ana gyara ba, kuna fita yawo tunda dai bikin nan ya riga ya matso? Asmi ta yi sauran cewa, Insha Allah Umma ba za mu daɗe ba. Yanzu dai ko kuka sani, idan ummanta ta zo, ai na san ba za ta bar wannan shashancin nata ba. Tashi suka yi suka fice daga falon zuwa harabar gidan. A motar Siyama suka fita. Saboda ita ta biya ta gidajensu duk ta ɗauko su. Wata plaza suka nufa, suna isa gurin suka fara shopping ɗinsu hankali kwance cikin 'yar hayaniyarsu ta ƙawaye. Waira Nisa ce ta yi rangin tana dubawa ta ga Tahir ne. Ta saki wani lallausan murmushi tare da ɗaga wayar ta ce, Soulmate, ni Allah na yi fushi. Ya ce, Sorry dan Allah, I was very busy ne throughout the day. Ta ce, Awo, kana nufin ayyuka ne suka yi maka yawa shi yasa ka manta da ni? Ya ce, A'a, dan Allah karki ce haka. Ta ce masa naji, amma dan Allah doctor, ka zo yau kaji, na yi misin ɗinka sosai. Ya ce, Baby, ko baki faɗa ba dole na zo, saboda ni ma na yi misin ɗinki sosai, dan ba zan iya bacci ba idan ban ganki ba. Har suka gama shopping suka bar gurin Anisa waya take yi da angon nata cikin nishaɗi. Su ko Samira sai tsokanar ta suke yi. Sai da suka biya ta gidan Samira ta ɗauko kayanta, saboda ita ta ce a gidan sa Anisa za ta kwana har a gama bikin. Tun harabar gidan suka shaida cewa baƙi sun fara sauka.
don haka su Asmi aje su kawai suka yi suka juya saboda yamma ta yi sosai. Kanwar mamanta ce ta zo daga Kano tare da 'ya'yanta uku dukkaninsu yara ne. Da hanzarinta ta isa jikinta cikin murnar ganinta ta ce, "Anti Mami oyoyo." Kallon Mami antin ta yi ta ce, "Amaryar kenan anti kika barta tana yawo har sai yamma ta dawo? Ai daga yau ba za ta ƙara fita ba tunda dai gashi kin zo. Idan umminta ta iso sai ku yi ta fama don san wallahi Anisa ba ta son zama. Kullum cikin ƙaryar za su karɓo saƙo suke yi. Sorry mami, daga yau an daina insha Allah, cewar Amira da ta fito daga bedroom bayan ta kai kayanta. Ɗaki suka wuce suka yi sallar Maghrib. Amira ta fito falo gurin su mami. Anisa kuwa toilet ta faɗa ta yi wanka. Ado ta yi sosai cikin wata gown maroon color bayan kamshin da ke tashi a jikinta sosai. Falo ta fito ta zauna kusa da anti tana tura wa Tahir text na cewar ya shigo falo ya fara gaida su mami saboda ya ce mata ya iso. Nokin ya yi a falon kafin ya shigo tare da sallama. Cike da kunya ya gaida su mami sannan ya juya ya fita ta miƙe ta bayansa. Karamin falon gidan suka shiga ya zauna yana jefanta da wani kasalallen kallo ya ce, "Amaryar doctor, kin yi kyau sosai." Hajjar zuciya ta saki a hankali saboda ganin sa gaba ɗaya ya sanyaya mata jiki. Sannan ta ce, "Soulmate, kwanakin nan ina having wasu strange feelings na rasa gane me ke damuna." Tsara mata ido yayi tsawon lokaci yana karanto fuskarta. Shi ma sai ya ji jikinsa na neman yin sanyi ya ce, "Kwantar da hankalinki. Babu abin da zai faru, kawai kina tunanin yadda zaki yi misin su mami ne." Hirar soyayya suka hauye sosai, sannan ya tafi. Bayan Amira ta zo ta karɓi kuɗi masu matuƙar yawa a hannunsa na fara shirye-shiryensu. Washe gari tun sassafe kowa ya tashi. Fresh milk kawai ta sha. Anti Mami ta fara mata gyara don dama tana gyaran amare. Sasmi ma sun zo tun safe sai hayaniyarsu kawai suke yi. Bayan gama komai ta shiga wanka, tana fitowa sai ta jiyo hayaniyar isowar Ummi. Dogon riga ta saka mara hannu, ta fito falo cikin tsananin farin ciki ta isa gurin Ummin ta zauna, sannan ta ce, "Ummi, sannu da hanya." Cike da ƙaunarta Ummin ta ce, "Thank you baby, ya shirye-shirye." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ummi, wani shirye-shirye za a yi ba nan?" "Barke dai baby, wallahi na so zuwa tun last week, amma Jamal ya ce na jira yana nan zuwa sai mu taho tare, sai gashi wani aiki ya ƙara rike shi. Yanzu ma ba zuwa yayi ba, na yi tahowa ta ne kawai, shi zai zo ɗaurin aure daga baya." Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba, saboda Jamal sam ita ba ta ma tunanin idan ta gan shi za ta gane shi, saboda sun daɗe ba su haɗu ba, dama kuma ko magana ba ta haɗa su sai gaisuwa, shi ma ba kowane lokaci ba. Dan ita sam ba ta son halinsa saboda girman kansa. Ko kallon arziki baya yi mata, duk da tana antinsa ballantana ta samu gaisuwa. Shi yasa bata damu da shi ba sam, bare shi da ba zai iya cewa ga kamanninta ba. Ɗaki ta raka Ummi bayan ta yi sallah ta ci abinci suka hau hira. Ummi ta buɗe mata tsarabar wasu tsinannun English wares waɗanda ta kawo mata har akwati guda. Washe gari gidan ya ƙara cika sosai. Makeup sosai amarya ta sha cikin wani tsadaddan dryless dark blue. Friends ɗin amarya ma ankon peachless suka yi da kuma blue head. A wani katafaren babban hall aka yi bridal eve ɗin. Hall ɗin ya cika ya tsara matuƙa saboda gaba ɗaya gurin masu ilimi ne da wayewa sai abin ya yi tsari sosai. Lokacin da ango da amarya suka shigo gurin aka fara biki daidai isowar Habib kanin Umman Tahir. Tunda idanuwansa suka sauka akan Nisa, gaba ɗaya ya ji nutsuwarsa ta kunce saboda wata zazzafar ƙaunarta da sha'awarta ya ji lokaci ɗaya sun damƙe shi. Yawo ya haɗiye ya limshe fitinannun idanuwansa yana ƙara buɗe su akanta. Habib kanin Umman Tahir ne, amma kuma gogaggen ɗan duniya ne. Saboda ya ƙware a gun neman mata, duk da kuwa yana da matarsa. Da gayya ya dinga barar da kuɗi a duk lokacin da amarya Nisa ta fito fagen rawa, wanda ita kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai tana taɓe baki saboda irin kallon ƙurillar da yake mata. Nan ta ji ta tsane shi. Har aka tashi a gurin bikin Habib haɗiye yawo kawai yake yi. Ƙarshe dai ya bar gurin yana sakin wani fitinannen murmushin manufa. Duk wasu shagulgulan biki an gudanar da su cikin farin ciki. Ana yi gobe ɗaurin aure ne suka yi dina da daddare, wanda har an yi an watse Nisa na zaune a cikin mota tana jiran Tahir domin ya je ne zai yi sallama da wasu friends ɗinsa sannan ya zo su tafi. Waya take da Amira tana faɗa mata idan Tahir ya kawo ta tsayar mata da shi za ta yi magana da shi. Ce ta yi an buɗe motar an riƙo hannunta. Babu musu ta fito don ta ɗauka Tahir ne. Tana fitowa sai ta ga Habib ta fasge hannunta da ƙarfi tare da tamke fuskarta sosai tana masa kallon ƙarin bayani. Manyan lovely eyes ɗinta suka rikita shi, ya ji wata muguwar sha'awarta na neman haukata shi, sai kawai ya fiddo hankacif ya shaka mata wani abu a fuska. Nan ta silale ya taro ta jikinsa, ya cicciɓe ta ya saka ta a motarsa ya bar gurin da sauri. Tahir na zuwa motar ya gabata ciki, ya yi sauran danna kiran nambarta, saboda tunanin ko gajiya ta yi da jiransa ta bi wata motar ta wuce. Ranyan ɗin wayarta ya ji daga bayansa, ya juya sai ya hango wayar a ƙasa. Ɗaukar wayar ya fara dudduba harabar gurin cikin mamaki. Amira ya kira, tana ɗauka ya ce, "Please Amira, baby ta iso gida kuwa?"
Ta ce a'a wani abin ne? Ya ce mata no, kawai dai na zo mota ne ban ganta ba kuma na kira wayarta amma kuma abin mamaki sai na ga wayarta ta ƙasa. Gaba Amira ne ya faɗi. Ta tashi daga kwancin da take ta yi ƙasa da murya saboda kada wani ya ji. Ta ce masa kada ka faɗa wa kowa don Allah bari yanzu nan zan fito gani nan zuwa. Asilare ta fice ta hau napep tana isa ta tarar da shi duk hankalinsa ya tashi idanuwansa sun kada sun yi jajir saboda tashin hankali. Sake da duba ko'ina a gurin suka yi ba su ganta ba har sun juyo sai Amira ta hango head ɗin Anisa cikin flowers ta raga da gudu ta ɗauko gabanta na faɗuwa. Tayar kuwa jikinsa ne ya ƙara ɗaukar rawa ya damƙi head ɗin yana jin tsoron abin da yake shirin faruwa da shi kar dai a ce amaryarsa ta ɓata a daren ɗaurin aurensu. Amira ce ta hau kiran wayarsa Asmi tana tambayar su ko suna tare da Nisa amma kowacensu sai ta ce a'a. Wayar mami ta kira ta tambaye ta ko Nisa ta iso gida? Mami ta ce a'a amma ya kamata a ce ta dawo fa saboda dare yayi kuma ai zuwa yanzu an riga an gama dina me take jira har yanzu? Da sai kiran Amira ta yi saboda bata ma san me za ta ce wa mamin ba. Sake kiranta mami ta yi ta kasa ɗagawa sai abin ya bawa mami mamaki sosai nan take ta zargi ba lafiya ba ta ƙara kiran Amirar. Murya na rawa Amira ta ɗauka. Ta ce, Amira, lafiya kuwa? Ina Anisa, ba ta wayar zan yi magana da ita. Hawayen da take dannewa ne saka gangaro mata. Ta buɗe baki, murya na rawa ta ce, Mami, wallahi an nemi Nisa an rasa. What? Mami ta faɗa da ƙarfi, sannan ta ce, kamar ya Amira, ba mun bar ku a gurin ba? Ki kira Tahir, maybe suna tare. Mami, gani nan tare da Tahir, gaba ɗaya ma baya cikin nutsuwa. Mun duba ko'ina, mun kira mutane da dama, amma duk ba a ganta ba. Sulalewa mami ta yi ta zauna da bas a kujera cikin tsantsar tashin hankali. Saurin rike ta anti mami ta yi, ummi kuwa wayar ta karɓa da sauri tana ci gaba da sauraron bayanan Amira. Tayi an nemi Nisa an rasa. What? Mami ta faɗa da ƙarfi, sannan ta ce, kamar ya Amira, ba mun bar ku a gurin ba? Ki kira Tahir, maybe suna tare. Mami, gani nan tare da Tahir, gaba ɗaya ma baya cikin nutsuwa. Mun duba ko'ina, mun kira mutane da dama, amma duk ba a ganta ba. Sulalewa mami ta yi ta zauna da bas a kujera cikin tsantsar tashin hankali. Saurin rike ta anti mami ta yi, ummi kuwa wayar ta karɓa da sauri tana ci gaba da sauraron bayanan Amira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da ummi ke maimaitawa cikin tashin hankali. Wayar abban Nisa ta kira yana ɗauka ta ce, yaya, ka dawo kuwa? Alhaji Sanda da ke zaune a babban falonsa yana kallon labarai ya ce, tun ɗazu na dawo, ina falo na. Fita ta yi da sauri ta nufi falon nasa, tana shiga ta fara faɗa masa halin da ake ciki. Sakato ya yi yana kallonta cikin rashin fahimta ya ce, Aisha, ki nutsu babu abin da zai faru, bar na kira Tahir ɗin na ji. Yanda ya ji yanayin muryar Tahir ya sa shi tashi tsaye ya ce, Tahir, me nake ji na yanzu? Abba, wallahi kaina a ɗaure yake da wannan al'amarin, saboda a cikin mota na barta don na sallamo wasu baƙi na sai kawai na tarar da bata nan. Kwantar da hankalinka Tahir, insha Allah za a ganta. Fitawa suka yi dukkaninsu suka haɗu da Tahir ɗin suka yi station. A cikin daren nan batan amarya Nisa ya yaɗa har gidan su Tahir, wanda wasu suke cewa ta dai gudu ne ba wani bata da ta yi. Kasa sama umman Tahir ta yi ta fara kai kawo a ɗakinta cikin dogon tunani da kuma wasi. Gaskiya ba za ta iya bari Tahir ɗinta da take masifar so ya auri Nisa ba, saboda ga abubuwan da marasa kyau na ƙara faruwa. Duk iyayen da ake tsammanin tashin hankali to abin ya wuce nan. Danta na gidan bikin ya koma gidan makoki, gashi dare ya tsala sosai, amma babu wanda ya samu damar kokwantawa ballantana ya rantsa. Duk yayin da mami ta so daurewa kasawa ta yi, sai dai zub da hawaye kawai take yi saboda fargabar menene zai faru da Anisar, don ba kowa ne zai yarda da dukkan abin da zai biyo bayan ganin nata ba. Ummi kam kuka take rerawa sosai, Allah ya dasa mata so da ƙaunar ɗan uwan nata sosai. Su Abba kuwa da dadin su Jamal tare da Tahir ɗin da babban aminin sa Jafar. Har gabanin asuba suna can tare da jami'an tsaro cikin tashin hankali gurin neman ta. Amira kuwa ta sha kuka har idanuwanta sun kumbura. Haka masu Siyama a cikin daren duk sun iso gidan. Aka zauna jingun ana jiran tsammani. Ko da kai sallar asuba da kirkowa ya tashi jiki a sanyaye suka yi sallah. Har a lokacin duk wanda aka kalla idanuwansa a kumbure. Gashi har lokacin su Abba basu dawo gida ba. Kimanin karfe 6 na safiya su Abba suka dawo zuciyoyinsu a dugunzume da tashin hankali. Zama suka yi a babban falon Abba suna sauraron bayanin da dadi ke musu akan iya binciken da suka yi. Tahir kuwa yana isa gida ya tarar da wani sabon tashin hankalin, don kuwa ummansa ta yanke hukuncin ko an ga Anisa ba zai aure ta ba, saboda ita dai hankalinta ya kasa kwanciya da abubuwan da ke faruwa. Zubewa yayi a gabanta ya riko hannayenta cikin tashin hankali ya ce, Umma, don Allah, kada ki yanke wa Anisa wannan hukuncin, saboda zai lalata rayuwarta da ta iyayenta. Umma, ya kike tsammanin mutanen za su ɗauki zancen nan, a ce Anisa ta ɓata kuma an fasa aurenta.
mutane ɗauka za su yi wani abin banzar ta aikata har aka fasa aurenta. Kin ga daga nan samun miji zai yi mata wahala. Kuma ma duk ba wannan ba umma, wallahi ina son Anisa kamar numfashi na. Dan Allah kada ki raba ni da farin ciki na. Ɗauke kai ta yi cikin tunanin abin da ya faɗa. To amma idan ta yarda ya auri Anisa za a rika yin gulmar ɗanta akan ya auri wadda ta gudu yawon banza a daren aurenta. Nasa mai sauki ne. Duk inda yake son ta bayan kwana biyu zai iya haƙura ya nemi wata. Girgiza kai ta yi da saurayi ta miƙe tsaye cikin tamke fuska ta ce, Tahir, idan har nace na haife ka, to tabbas ba za ka auri Nisa ba, kuma wallahi na gama magana. Yanzu kawunka zai je ya sanar musu cewa mun fasa auren. Ƙuryar ɗakinta ta shige tana gama faɗar haka ta bar shi a zaune yana rantse idanuwansa da suka yi jajir. Nisa kuwa a hankali ta buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi, ga kanta da take jin yayi mata wani irin nauyi. Da kyar ta tashi zaune tana kallon ɗakin tana lamshe ido saboda har lokacin ba su gama buɗe mata ba. Gabanta ne ya fari da ƙarfi saboda tuno abin da ya faru da ta yi. Jikinta ta kalla ta ga komai nata na jikinta, yar ne kawai babu. Ta tashi a hankali ta sauko daga kan gadon, amma jiri ya hana ta tsayuwa saboda jinta take yi kamar a buge, ko tsayuwa ba ta iya yi ga idanuwanta suma sun kasa gani sosai. Bango ta fara bi tana tangadi har ta kai kofa ta kama handil da kyar ta bude ta fito falo. Zaune yake a falo yana kurbar girarsa a hankali yana waya da umma tana sarar masa ya zo maza da shi da kawu za su je gidan sa Anisa su faɗa musu an fasa auren. Wani shawun murmushi ya saki zai yi magana kenan sai ganin ta yayi ta fito tana bin bango. Kashe wayar yayi tare da ajiye cup din da ke hannunsa. Ita so yana murmushi ya ce, "Yawwa my beautiful baby, zo nan." Hannu ya kai zai rungumo ta daga hannu za ta mare shi amma ta kasa. Saboda ko gani ba ta yi sosai, haka ma jikinta a mugun mace yake. Shokewa yayi da wata muguwar dariya yana cewa, "Baby, kada ma ki wahalar da kanki, ba za ki iya yin komai ba yanzu. Don haka ki daina kokarin yin wani abu." Ƙara daga hannu ta yi, amma sai hannun ya kasa kaiwa. Da ƙarfi ya fasgo ta jikinsa, ya matse ta, yana shinshina ta, yana lamshe idanuwansa, wani daɗi na shigarsa. Rigar ta fara ƙoƙarin zamewa, ta tattaro wani ɗan ƙarfi, ta ture shi, tana ƙoƙarin zubewa saboda layi take yi. Damƙarta ya yi saboda ransa da ya fara ɓaci, gashi za ta ɓata masa lokaci har sai umma ta sake kiransa. Matse ta yayi a jikinsa yana ƙoƙarin kai bakinsa nata. Ta zube a ƙasa cikin baƙin ciki, hawaye na fitowa daga idanuwanta saboda ko kaɗan ba ta da ƙarfin ƙwatar kanta. Binta ya yi ƙasa ya cicciɓe ta, ya nufi bedroom da ita a cikin zaƙuwa. Dan ji yake idan bai yi gaggawar cika burinsa ba yanzu zai iya rasa ransa. Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.